a zuciyar mace namiji ɗaya tal take iya so. Babu gurbin ɗaukar soyayyar namiji guda biyu a zuciyar mace kuma a lokaci ɗaya. Idan ka ga mace tana soyayya da maza guda biyu a lokaci ɗaya kuma tana ikirarin dukkansu tana son su, to karya take. Babu wanda take so da gaske a cikinsu. Tana tare da su ne kawai kafin zuwa wanda za ta damkawa ragamar zuciyarta gaba ɗaya, yayin da za ta yi fatali da wayannan guda biyu. Idan kuwa ka ga ta auri ɗaya a cikinsu, to ta aure shi ne don ba ta da wani zabi, domin mafi yawan lokuta mata sukan auri wanda ya shirya aurensu ne, ba wanda suke so ba. Idan wannan jawabin namu ya burge ka, don Allah ka danna mana liking. Idan kuma yau ne farkon zuwanka wannan tashar namu, to don Allah ka danna mana subscribe, sannan ka lasa kararrawar yadda za ka nan da kai a koda yaushe idan muka ɗaura sabon bidiyo. Mun gode sosai.